Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku. A yau za mu kawo muku ci gaban bidiyon da muka kawo muku a baya. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku gine-gine mafiya tsayi a duniya. To a yau kuma mun zo muku da ci gaban shi, inda muka zo muku da gine-gine mafiya tsada a duniya. Kwarai, gine-gine mafiya tsada a duniya. Kada a manta a danna subscribe sannan a danna alaman ƙararrawan sanarwa. Gini na farko shine babban masallacin harami da ke kewaye da Ka'aba. Wannan gini na masallacin harami shine gini mafi tsada a duniya. A shekarar 2022 darajar wannan masallaci mai daraja ya kai dala biliyan 115.2. Tirkashi dala biliyan 115.2. Masallacin harami da ke kewaye da Makka ya kasance gini mafi tsada a doron duniya. Na biyu shine Abraj Al-Bait, wanda aka fi sani da Towers of the Clock. Shi ma wannan gini yana kasar Saudi Arabia ne. Kamar yadda muka faɗa a bidiyon mu na baya, shine gini na 4 mafi tsayi a duniya. A jerin gine-gine mafiya tsada a duniya kuma wannan gini ya zo na biyu. Wannan gini dai tsakaninsa da masallacin harami kilomita 9.5 ne. Darajar wannan gini ya kai kimanin dalar Amurka biliyan 19.5 a shekarar 2022. Wannan gini shine dai dogon gini da ke daura da Ka'aba, wanda yake dauke da agogo na gini mafi tsayi a kasar Saudi Arabia, kuma shine gini na biyu mafi tsada a duniya. Na uku a jerin da muke da su shine ginin Marina Bay Sands da ke Singapore. Wannan gini shine gini na uku mafi tsada a duniya. Ginin yana dauke da ramin iyo, wato swimming pool mafi girma a duniya mai tsayin mita 150. Har ila yau a cikin wannan gini na Marina Bay Sands akwai kantin sayar da tufafin sawa na maza da mata. Akwai sarakuna da 'yan kunne da gwalagwalai kala-kala. A cikin wannan gini akwai wajen cin abinci na musamman wanda aka tanadar wa sanannun mutane na duniya waɗanda aka fi sanin su da celebrities. Sukan je su ci abinci mai tsada a wajen. Darajar wannan gini na Marina Bay Sands dalar Amurka biliyan 7.7 ne a shekarar 2022. Ginin Marina Bay Sands shine gini mafi tsada na uku a duniya. Gini na 4 shine Resort World Sentosa, har ila yau a ƙasar Singapore. Wannan gini shine gini na 4 mafi tsada a duniya. Shi ma dai yana dauke da wurare masu tsada masu muhimmanci a cikinsa. Na farko akwai swimming pool, wato ramin iyo mai girman gaske a cikinsa. Akwai guraren tarurruka da wajajen cin abinci na musamman. Wannan gini darajarsa ya kai dalar Amurka biliyan 6.74 a shekarar 2022. Na biyar a jerin da muke da shi shine filin wasa na Sophie Stadium. Wannan filin wasa shine gini na 5 mafi tsada a faɗin duniya. Wannan gini yana California ta ƙasar America. Filin yana da kujerun zama na mutum 70,000. Sannan filin zai iya ɗaukan mutum 100,000 a lokutan bukata na musamman. Yana da wurin ɗaukan shiri na YouTube mai kujeru aƙalla 6,000. Wannan gini yana ƙarƙashin ƙasa ne a wannan stadium ɗin. Wannan filin wasa an buga wasannin Super Bowl Level 1 wanda aka yi a 2022. Sannan an buga College Football Player of Nation Champions a shekarar 2023. An yi WrestleMania 39 wanda aka yi a shekarar 2023. Copa America sukan buga duka wasanninsu ne a ciki. Sannan ana sa ran wannan babban stadium a cikinsa ne za a buga gasar cin zakarun kofin duniya, wato World Cup, a shekarar 2026. A shekara ta 2028 ana sa ran cewa a wannan babban filin wasa ne za a gudanar da wasar buɗe Soma Olympics da kuma ranar da za a ƙare wasar Soma Olympics. Wannan gini dai, ko mu ce wannan filin wasa shine gini na 5 mafi tsada a duniya. Mun gode. A danna subscribe sannan a danna alaman ƙararrawan sanarwa. Sai mun zo muku a wani shirin.